ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sa. Za mu kuma kawo muku wani film mai suna Baban yan Daba. Don ku biyo mu cikin wannan film domin cikin wannan bidiyon domin samun yadda za ku kalle shi cikin sauki. Idan nan wannan ne farkon zan kawo na film ka nan subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun dukkan wani bidiyo da zaran mun ɗora. Kamar yadda kuka sani ne da farko za mu zo cikin YouTube channel ne kamar haka. Idan muka shiga cikin YouTube channel za mu zo nan wajen kasan ga wannan abin da gani na wata ƙarshe wani link ɗin ga link ɗin bidiyon ɗin nan. Taron kun taɓa wannan link ɗin zai kun kan da za ku kalle shi cikin sauƙi. Mun gode. Za mu kuma kawo muku wani film mai suna Baban yan Daba. Don ku biyo mu cikin wannan film domin wannan bidiyon domin samun yadda za ku kalle shi cikin sauki. Idan nan wannan ne farkon zan kawo na channel ka nan subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun dukkan wani bidiyo da zaran mun ɗora. Kamar yadda kuka sani ne da farko za mu zo cikin YouTube channel ne kamar haka. Idan muka shiga cikin YouTube channel za mu zo nan wajen kasan ga wannan abin da gani na wata ƙarshe wani link ɗin ga link ɗin bidiyon ɗin nan. Taron kun taɓa wannan link ɗin zai kun kan da za ku kalle shi cikin sauƙi. Mun gode. Assalamu alaikum masoyanmu da fatan dai wannan kana cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu kama wani film mai suna Baban yan Daba. Da farko dai za ku shiga cikin YouTube channel ne domin ganin yadda za ku kalli wannan shirin cikin sauƙi. Za mu shiga cikin YouTube channel ne kamar haka. Yau da zarar mun shiga cikin YouTube channel yawa kamar hakan nan kan da ke gani wannan bidiyon musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Wata sanarwa